Ga ɗan buzu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Las Dambuzu. Darasin mu na yau akan kimiyya ne. Mecece kimiyya? Wannan ku amsa da kanku. Kana so ka fahimci kimiyya? To ba za ka taba fahimtar kimiyya ba har sai ka fahimci wa'ansu muhimman abubuwa guda uku. Akwai abin da ake kira scientific law, akwai abin da ake kira scientific theory, akwai kuma abin da ake kira hypothesis. Menene scientific law? A kimiyya akwai dokoki da suke gudanar da samaniya. Yanzu misali, wannan idan na sake shi zai fadi kasa. Me yasa zai fadi kasa? Amma idan na tafi can sararin samaniya nan nisa idan na sake shi ba zai fadi ba. Me yasa ba zai fadi ba? To wata dokoki ne wanda ake kira gravitational law suke gabatar da wannan. Duk inda ka aje abubuwa guda biyu masu nauyi, to suna jan junansu. Wanda ya fi girma shi zai janye karamin. Misali idan saki wannan, ai kwallon duniya ya fi wannan abin girma, so kwallon duniya zai ja shi. Amma in nayi nisa, kwallon duniyan ba zai jawo shi ba saboda akwai tazara. Idan nayi tsalle sama zan duro saboda duniyar ta fi ni girma. Da a ce ni na fi ta girma, to da duniyar ce za ta je ta liƙe da jikina. Wannan misali kenan daga cikin law. So akwai dokoki da yawa, idan muka nitsa a gaba za mu ke fito da su ɗaya bayan ɗaya. Menene theory? Theory da hypothesis sun yi kama. Shi theory cankicanka ne na kimiyya, amma sai da isassun hujjoji. Misali idan wani masanin kimiyya ya yi bincike ya bincike, zai iya gano cewa wani abu yana faruwa saboda abu kaza ne, ga hujja ga hujja. Bambancin shi da hypothesis shine shi a hypothesis babu wadatattun hujjoji. Masanin kimiyya zai iya zaunawa ya tunani tsayi ya ce yana tunanin abu kaza kaza ne, hypothesis kenan. To amma idan aka shiga bincike, za a iya bincikowa a gina a hypothesis din shi daidai ne ko kuma akwai ɗan kurakurai, za a iya ganowa kuma hypothesis din shi yayi hannun riga da zahiri. Amma a cikin binciken daga hypothesis za a tafi theory, hujjoji da aka tara. Misali ɗaya daga cikin theories da masana kimiyya suke amfani da shi wajen fashin baki ko bada bayani akan samuwar sararin samaniya daga ina ake ina aka dosa, shine big bang theory. Kafin big bang theories akwai wasu theories da dama da aka amfani da su wajen bada bayani akan samaniya, amma big bang theory ya fi hujjoji, shi aka fi amfani da shi. Shi big bang theory yana bayani ne akan shekaru biliyan 13 da miliyan 800 baya duniya, samaniyar mu babu ita, amma an samu wata ƙara, wata fashewa ta wani abu wanda bai kai ƙwaya dugowa, ya fashe tun daga lokacin abubuwa suka dinga faɗi, suka dinga fitowa daga cikin wannan abin dugon, ana faɗi kawo yanzu kuma take ci gaba da faɗi. Akwai hotuna da aka ɗauka da telescope da sauran bayanai waɗanda masana kimiyya da dama sun fi gamsuwa da shi, kuma hakan yana nufin a gaba a iya samu wani ƙarin bayanin wani, ko kuma in ce wani binciken wanda zai ƙara samar da wasu hujjojin wanda za a iya komawa kan magana akan wancan binciken ko wancan theory din wanda za a samu da shi a sauka da wannan ba. Kamar irin akwai irin su theory of evolution na Charles Darwin, wanda shine yanzu akan samuwar halittu da samuwar bil'adama da rai a ban ƙasa, shine mafi shaharar theory. Kuma kafin shi akwai theories da dama. Akwai wanda suke masana evolution ne ma a cikin musulmai, irin su Althusi da sauransu, wanda su ma sun bada bayani wanda tun shekaru 600 ma kafin a haifi Darwin. So wannan dai shine takaitaccen bayani akan menene law, menene theory, menene hypothesis. Mu koma kan big bang theory. Tun daga lokacin da samaniya ta samu ta dinga fadi, aka dinga haifar taurari su mutu a haifi wa'innan su zo, kamar yadda rayuwar mutane yau ku rayu, bayan wasu generation ba ku ba ne wasu ne, haka taurari da duniyoyi da watanni da duk tarkacen da suke a samaniya suke faruwa su kuma ƙare. Duka dai component ɗin magana ake ta energy, magana ake ta mata, kuma ana ci gaba da falala. Duk da masana kimiyya sun yi debating cewa dark energy wani nau'i daga cikin energy wanda shine kusan yake tafiyar da wannan. To amma dai koma menene, wani binciken na baya-bayan nan ya gwada cewa duniyar mu, samaniyar mu, ba duniya ba, samaniyar mu fadin da take yi tana haɗiye wasu ƙananan samaniyoyi da suke a kusa da ita.
mun fita daga theory din universe ba mun koma theory din multiverse ma'ana yanzu akwai duniyo akwai samaniyoyi burjik multiverse wasu samaniyoyi ne kamar yanda misali in akwai birni sunan shi city yana fadi zai dinga hadiye kananan garuruwa dake kusa da shi ya zama metropolis to kamar haka samaniyar mu take fadada take hadiye kananan samaniyoyi yanzu akwai samaniyoyi ba adadi wannan shine zan takaita bana so bidiyon yayi tsayi idan akwai wata tambaya da ake da ita wacce zan gina akan ta in yi video na gaba so I drop in mana ita a comment section assalamu alaikum wa rahmatullah last dan buzu shine sunana ga dan buzu